Salamu ala mustapha ajiyar Allah, ni da kai na fage yadda in maka baitoci na al'arabi. Salamu ala mustapha ajiyar Allah, ni da kai na fage yadda in maka baitoci na al'arabi. Lam yalid wa lam yulad, Allah bai haifa ba, shi ke jin komai bacci kuma bai yo ba, shi kai yake mulkinsa Allah rabba, bai da matayi sai masoyi shine annaba al'arabi. Ai salati ga silar samun rama, mai ƙaunata zuwansa ne babbar ni'ima, ka saka da iyaye na sai na da girma, sayyidi abdallah ku ilahu ya baiwa suke annabi. Salamu ala mustapha ajiyar Allah, ni da kai na fage yadda in maka baitoci na al'arabi. Ka saka da safai ko guda ban ware ba, har ma da waliyai darajarsu tana a gaba, dan har gobe hidima ba su dena ba, sun ba da komai don su yaɗa addinin Allah rabbi. Shehu Jilani babban mutum masanin Allah, Shehu Tijjani soyayyar kuke kauda jalala, Shehu Nasiru labbai kamai kwana sallah, a malamai na sa malan Ibrahim mai rawani. Salamu ala mustapha ajiyar Allah, ni da kai na fage yadda in maka baitoci na al'arabi. Sallama a gare ka ka amsan dan hasbinallahu, kai ne kofar shigar komai, kai ne mai fitawo, daga kai Allah ya kulle, kai ne mai sulhu, soyayyar ka ka daɗe ni na dinga yaban ka al'arabi. Bayyanannen Allah ba abin da ya boye ka, mai kyan fata fata banda ya bata ka, al'alimu ilimi na hannunka, ko jibrilu ya kasa ya gane kami al'ajabi. Salamu ala mustapha ajiyar Allah, ni da kai na fage yadda in maka baitoci na al'arabi. Salamu ala mustapha ajiyar Allah, ni da kai na fage yadda in maka baitoci na al'arabi. Masanin gaibu waye ce ba kai ne ba, tun kan samuwa kaɗayan ta kake a gaba, kowa aka san ka na saman ka Allah rabba, kai ka san hanyar zuwa fadar Allah wa al'arabi. Da ikon magana ranar mashar, nan da kowa zai yi shiru ana jiran ka abul bashar, ka taho a kan baraka ta ka lafiya mai mashar, a dan ranar ko da makiyanka sai su yi ladabi. Salamu ala mustapha ajiyar Allah, ni da kai na fage yadda in maka baitoci na al'arabi. Ka kusanta da Allah shi ya malaka biɗa, kai yanda ka so shi ya yarje ba a'a, gashi alƙalma da dama sun kasa rubuta ka, gane alhadi zai wari da mu ikiwanu ni ladabi. Babban jarumi wai shin ina tamkarka, mai fasa tumbi na kafirai ka cire misarka, mai sanya kasa ta rike mutum damin sambarka, ikonka ne kai ilahu ya yarjewa kai al'arabi. Salamu ala mustapha ajiyar Allah, ni da kai na fage yadda in maka baitoci na al'arabi. Roƙon da nake mustapha kai mun baiwa, ka haɗo babban taro
sha'irai kai gabatarwa ka ce Musa nawa baitin ka zo ka yi rerawa in ka ji gyara ka gyara mini da kanka al'arabi. Duk ɗa na gari ba za ya bar alhairi ba, yau zan gaisuwa ga malami na tsawon gaba. Malam da zuli kana ta baka kosa ba, addu'a da zan Allah ya saka gada al'arabi. Salamu ala mustapha ajiyar Allah, ni da kai na fake yadda in maka baitoci na al'arabi. Salamu ala mustapha ajiyar Allah, ni da kai na fake